K plus. Oh yeah. Got the legend. Die hard. Die hard beat. Allah me yake faruwa akwai da aka zo kashi mutane. What? An ga watan babbar sallah ba? Wani watan babbar sallah? Wannan wanda za a yi. Yau za a gani yau za a gani san Allah. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? gudu a layi ana tambayar kurma ne kamar yamma mu gudu a area Kai, yau ba ku san yau ake ganin watan babbar sallah ba. Za ku rena mana hankali. Wata ba muke gani ko watan babbar sallah kuma shine za ku zo kuna mana kai. An yi mana. Haka wasu za su wasu lada amma haka ake dan muna ga kowa da haka. ku ke fada haka